Barka da kasancewa da ni a wani makon. Abinda za mu kera a wannan makon shine jirgin ruwa. Domin jirgin ruwan da muka taɓa kera a makonnin da suka gabata, mutane da yawa sun yi korafi a kai akan abin da na yi amfani da shi wurin yin bodin jirgin ruwan namu. Wato biredin kazan da na yi amfani da shi wurin yin bodin jirgin ruwan namu. Mutane da yawa sun ce su ba su san da za su samu wannan biredin kazan ba. So don haka sai sani cewa wannan makon za mu sake kera wani wanda za mu yi amfani da kwali wurin kera jirgin ruwan namu. Sai dai kusan kwali abu ne wanda bai shiri da ruwa, so da haka sai sa za mu yi amfani da wannan ledan domin mu samar ma jirgin ruwan namu da garkuwa saboda ruwa kada ya jiƙa kwalin namu. So abinda za mu fara da shi shine za mu fara yanka kwalin namu kamar haka. Za mu yanka wannan kwalin 3 cm da 3 cm kuma kamar dai haka yadda kuka ina auna shi. Za mu yanka shi kamar haka yadda ku gani. So za mu fitar da shi haka, sannan za mu ja shape na bakin jirgin namu kamar dai haka yadda kuka ina yanka shi din nan. So anan za mu raba awon da muka yi na 3 cm nan guda biyu, amma ba za mu yanka shi gaba ne gabaki ɗaya kamar da haka yau ga nayin nan. So za mu sa wannan batirin ne saboda ba mu shape ɗin ainihin jikin jirgin ruwa. So za mu glue na shi kamar haka ina kuka na yi ɗin nan, sannan bakin shi ma za mu sa glue mai glue na shi ya kama sosai shi ma kamar haka. So za mu ƙara ɗan yanka bakin saboda ya ba mu shape ɗin ainihin da muke so na jirgin ruwan namu. So za mu yanka shi kamar da haka yadda kuka yana yanka shi nan. Yawwa kamar haka yadda na yanka shi nan. So yanzu za mu fitar da bayan jirgin ruwan namu kenan, sannan za mu yi gluing nashi shi ma a jikin jirgin ruwan namu. So bari ɗan ƙara mai gum saboda ya ƙara ƙarfi kamar haka. Aha, so yanzu za mu yanka ainihin gefe na jirgin ruwan namu kamar dai haka yadda kuka yana yin nan, ina auna shi kenan. Sai mu yanka shi kamar haka. So su ne wannan. Bayan mun yanka shi za mu shi ma manna shi da ainihin jikin jirgin bodin namu kamar haka yadda kuka dai ina sa glue din nan, sai mu manna shi. Yawa, sannan shi ma bangare ɗayan za mu ɗauko shi mu manna shi da jikin jirgin ruwan namu. Yawa, shi ma za mu manna shi kamar haka. So aha, wannan kuma ledan da na ce muku za mu yi amfani da shi ne saboda mu samar ma jirgin ruwan namu da garkuwa daga ruwa. So za mu manna shi kamar haka. Aha, na gama manna mana ledan kenan. Wannan motan shi nake so mu yi amfani da shi a wannan jirgin ruwan namu na wannan makon, ba kamar wancan da muka yi amfani da ƙanana ba. Wannan ne ainihin sandan da zai rika juya fankan namu. So nan za mu fasa inda ainihin sandan babban motan namu zai fito ta waje. Wannan mazauni ne na ainihin motan namu, sannan motan za mu ɗauko shi mu sa shi kamar haka. Aha, nan za mu sa mai glue na motan namu da jirgin ruwan. Yawa, zan saita mana shi haka. Aha, sannan shi ma nan za mu yi glue nashi saboda yana juya kada ya rika vibrating, kada ya rika motsa ko fita daga seti. So wannan kuma za mu samar da wannan ƙananan kwabobin ne saboda za mu sa ƙananan mota a gefe-gefen jirgin ruwan namu saboda wurin kwana a cikin ruwa. So su ma za mu yi gluing nasu kamar dai haka yadda kuka ina gluing nashi din nan. Awwa, sa su kamar haka. So shi ma za mu sa mashi leda saboda shi ma cikin ruwa zai kasance. Aha, kamar haka yadda kuka na yin nan. So wannan motan kuma za mu amfani da shi irin motan da muka yi amfani da shi a wancan jirgin ruwan namu. So za mu sa shi a cikin kwaban kamar haka.
ha zan yi gluing na shi ya kama da kyau. Wannan ramin notika ne na motan, so za mu kulle shi saboda kada ruwa ya shiga ciki ya cimma coil din namu. So ya kulle da kyau. Wannan fefan shape ne na ainihin fanka na ƙananan motocin namu. So za mu yanka shi kamar haka. Mun sa wannan fefan ne saboda mu samu shape din fankan namu da za mu yi amfani da shi. Za mu ɗan lankwasa shi haka saboda yanka ruwa, sannan mu fasa shi kamar haka. So za mu sa shi a jikin ainihin ƙaramin motar namu da za mu yi amfani da shi. Sa fankar kamar haka. So yanzu za mu je da shi a can ainihin bodin mu sa shi. Guda biyu ne za mu yi amfani da shi saboda hagu da dama ne. Sannan za mu fasa ainihin bodin mu tura wayoyin ta ciki saboda connecting din da za mu yi da na'urar da zai sarrafa mana a jirgin ruwan. Za mu sa glue mai gluing nashi a jikin jirgin ruwan namu. Da haka za mu manna shi ya manne da kyau, kasance ruwa bai samu wani kafa da zai shiga ainihin bodin na jirgin ruwan namu ba. So shi ma guda ɗayan nan za mu maka shi kamar da yadda muka sa wancan guda ɗayan. Mun gama manna su kenan. So shi ma wannan za mu sa mai fanka, amma bari sai daga baya mun gama jirgin ruwan namu. Bari mu sa wayan da za mu yi connecting da cikin na'uran da ainihin babban motar namu. Wannan shine na'uran da nake so mu yi amfani da shi wurin sarrafa jirgin ruwan namu. Wannan batirin da za mu yi amfani da shi kenan. So za mu connecting nasu kamar haka. Kamar haka yana gani. Wannan kuma makunni ne wanda za mu rika kunna jirgin ruwan namu da kashewa. Wannan na'ura ne wanda muka yi amfani da shi a wurin kera excavator da muka kera kwanaki. So zan sa mana wannan kwalin saboda ƙara inganci a jikin jirgin ruwan namu, ya ƙara mai ƙarko. So yanzu za mu fitar da ainihin saman jirgin ruwan namu. So yanzu za mu yanka ainihin kwalin saboda mu samu mu cire ainihin saman jirgin ruwan namu. Bayan na cire mana shi kamar haka, shi ma za mu same leda kamar haka. So wannan kuma irin kamar dai me zan ce glass ne amma na fashion kawai. Za mu sa shi kamar haka, shi ma za mu mashi leda. So bakin leda ya ƙare, ya kamata a ce bakin leda za mu mashi, amma bakin ledan da nake da shi ya ƙare mana. So za mu sa shi a saman bodin jirgin ruwan namu kamar haka. Sannan za mu yi gluing nashi da ainihin bodin jirgin ruwan namu da saman da muka fitar yanzu nan. Za mu manna shi kamar haka. So ledan shi ma sai mu mammanna shi da jikin ainihin bodin. Amma kafin ka manna ledan ka tabbatar ka sa gum wanda zai kama kwalayen fa. Ledan kadai ba zai iya rike shi da kyau ba. So nan zan fitar mana da switch din mu ne saboda kunnawa da kashewa. Kamar dai haka yanda kuka yi. Sannan nan gurin za mu fitar da inda za mu rika sa batir, ko kuma idan an samu matsala mu bude mu gyara. So shi ma za mu yanka shi kamar haka. Sai mu ciro shi haka. So mafi ne muka mashi. So wannan kwalayen za mu yi amfani da su ne saboda ya samar ma ainihin murfin da garkuwa, saboda a wurin kulle shi kara ya rika zurmawa. So za mu mammanna su kamar haka yadda kuka ina manna su nan. Amma za ka sa glue kafin ka manna. Ina sa mai gum ne kafin manna a jikin jirgin ruwan nan. So kun gani yanzu nan ya samu ainihin garkuwa, ba zai dinga zurma ba. Wannan fankan shi za mu sa a ainihin babban motar namu na jirgin ruwan. Na yanka mana shi ne kamar da yadda kusan na yanka kananan. Mun gama lama jirgin ruwan namu kenan. So mun gama kera jirgin ruwan namu kenan. Ina tunanin kamar ledan nan zai dan taimaka wurin bashi garkuwa da ruwa saboda kada kwalin namu ya jiƙe. Yanzu abin da za a yi shine za mu je bakin rafi domin mu jarraba jirgin ruwan namu mu gani ya aikin zai kaya. So da wannan remote din nake so mu sarrafa jirgin ruwan namu da shi. Wannan remote din da muka kera ne a makon da ya gabata, wanda muka kera ma wani mota na excavator. So
yadda za mu yi amfani da shi, ko kuma bari mu je bakin rafi za mu yi magana akan yadda za mu sarrafa jirgin ruwan namu. Za mu gwajin mu na farko kenan. Na'uran kun gani yanzu gashi a kunne yake so wannan na'uran da muka yi amfani da shi ne wurin excavator da muka kera a makon da suka gabata. So yadda za mu yi amfani da shi a wannan jirgin ruwan shi ne nan gurin shi ne gaba, nan baya, hagu, dama. So a wannan jirgin ruwan kuma yadda za mu yi amfani da shi, wannan matukan ba su da amfani kenan, saboda excavator da muka yi makon da ya gabata ne muka yi amfani da wannan matukan. So bari mu sa shi a ruwa mu jarraba aikin namu mu gani. Ya komai na tafiya daidai yanzu nan. Kai bari dai in dawo duba mana shi, saboda kun san kwali ne. Bari in duba mana shi mu gani ko da ruwa yana zuba ta ciki. Yawwa, ruwa bai shiga ba ko kaɗan. Aha, ba ruwa a ciki. So bari mu maida marfin kulle mu dan jaraba dan tuka shi mu gani. Bari mu maida mana shi a ruwa. To abun bai da wani sauri sosai. Aha, so bari mu dawo mu gani. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako. Idan kana so ka rika haɗewa da mu a kowane mako, to ka manta ka danna mana subscribe. Sannan kuma idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, ka manta ka ba mu like. Sai na ga ku a mako na gaba.